ya ke min tambaya irin nan. Wai kai da Allah ai ya ke noman raken nan ne. Kai Allah ya yi wa abu daɗi. Rake ɗan ice mai daraja. Ai wannan raken da kike gani Fir'auna ne ya shuka shi. Asalin tarihi. To saboda yawan safansa dawar da ya shuka ta fidda kai take ido sai Allah ya saka albarka a wurin mu. Haka ne ba kuma. Mu sha mace daɗi. Kai. Amma ba ka sani ba fa. Da Fir'auna ya sha rake ya karɓi kalmar shahada. Kin san mun kai haya kullum a ruwan maliya nake wanka. Sai zuwa da ni abin da na sani shine rake. Babban abin mamakin shi rake a gefen rafi ake shuka shi tsakiyar ƙasa, amma sai ka ga ya taso ya gama rayuwarsa ya girma ya isa sha, ka ciro shi ka ji kai ta sha hankalinka a kwance ko tsakuwa ba ka tauna balanta na ƙasa a ciki. Abin nan yana ɗaure min kai. Ni ga Ga shinkafa sai an mata riga. Yanzu kira za ki tauna tsakuwa Fatima a ciki fa. Ni fa na taɓa tona sakuwa a cikin rake ni fa in zan yi hati ina yin rake ba zan ci abinci ba. Bisa haƙuran kibi suka fita. Sai haƙura suka fita. La ilaha illallah. Tun ya isa haka.